alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da sake sauraron channel ɗin nan tamu mai albarka Gidan Fasaha TV. Channel ce wacce take kawo muku shirye-shirye iri daban-daban abin da ya shafi ɓangaren fasaha ta magani. Yau insha Allah za mu bayani a game da macen da take so fatar ta yi haske, ta yi kyalli, ta gyaru, ta yi fes. Wannan salo ne na kwalliya, salo na zamani, salo na burgewa ga macen da take so ta fita a cikin mata, ta yi kyau, ta yi kyalli, fuskar ta yi kyau. To ga wani haɗi da za mu kawo. Da farko za ki sami fulawa. Idan kin sami fulawa sai ki sami baking soda. Idan kin samu baking soda sai ki sami fulawa cokali biyu, baking soda cokali ɗaya, sai ki dinga jujjuyawa. Idan kin juya su sai ki sami rose water, ma'ana ma'uwar kenan, sai ki same shi kamar cokali biyu, sai ki zuba ki dinga gaurayawa kina jujjuyawa. Idan kika jujjuya ya juyu sai ki dinga ɗiba kina mulka shi a fuskarki, kina shafawa a jikinki gaba ɗaya, kina shafe jikinki. Za ki dinga yin wannan ne a sati so 3 ko so 2. Insha Allah za ki ga fuskarki ta yi haske, ta yi kyalli kamar yadda kike gani a jikin wannan bidiyon. A jikin hoton bidiyon nan za ki ga fuskarki za ta yi kyau, za ta yi haske da hannuwanki da jikinki gaba ki ɗaya. Insha Allah. Idan wannan shi ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin ta Gidan Fasaha TV, muna roƙon ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na lokacin da dora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da sake sauraron channel ɗin nan tamu mai albarka Gidan Fasaha TV. Channel ce wacce take kawo muku shirye-shirye iri daban-daban abin da ya shafi ɓangaren fasaha ta magani. Yau insha Allah.